ya ku jama'au al'umnat, ne muku na taya ku farin ciki, sannan ina ƙara gode muku, ku gode wa Allah da wannan farin ciki da Allah ya kawo ku wannan rana ta graduation ta ɗalibai, ta ta alƙur'ani da kuma wa'anda suka fara da wa'anda za su shiga, sai su yi farin ciki da wannan rana da Allah ya kawo mu, sai su ƙara yi wa annabi salati, kuma mutane su riƙe istighfari da bin Ubangiji da bin addinin musulunci da dukkan faɗar da Ubangiji ya ce. Sannan ni kuma na ba su kyautar daram Tanzaliyan tiriliyan 20. Kyautar cash. Yawwa, ga Bill Gates nan ba zai yi magana. Zai ba da cash.